HAFIZ TV, unique every day. Na'am, Ado, kan ka wuce akwai wani abin da muke bukata. Na Baba Jamah na Naza, dala ku zo kan set, ku yi hakuri. Artistinmu na nan cikin gida, BJ Baba Jamah and Naza, please. Muna bukatan ku zo saboda muna son mu kulla wannan zumunta. Mutane al'umma da suka zo nan su shaida. BJ ina Naza Yaron Zamani ina yake? Thank you Naza. Ado, wa'annan dai a duk faɗin Ghana in ka zo fuskan waƙa ta Hausa, wayannan bayan Allah su ne tauraro. Ɗazu a interview da muka yi a jiya na ma wannan tambaya ka ce kai ma kana da wannan buri. Yau dai ga Naza ga kuma Baba Jamah. Menene abin da za ka ce yau jama'a su shaida wannan rana ta Lahadi? Tun ɗazu dama na gaya maka, na ce abubuwa da yawa suna faruwa sai kaga sun ƙi yiwuwa sakamakon ba a kusa da juna, kuma wani dalilin shi yake haifar da wani dalilin, wani haɗuwar ita take haɗa wani zumuncin. Sai na ce kuma kafin mu shigo nan ma dai mun yi magana da Naza, nake cewa rashin contact ɗin juna shi yake haifar da rashin yin wani abu. Yau kuma Allah ya sa an haɗu, na jin ma mun yi exchanging contact da shi. Tun da an haɗu kuma komai zai zama mai sauƙi insha Allah, ba ma sai ka ce me za a yi ba, za ka ji abin da zai faru. Jama'a, dan Allah ku tafa wa wannan. Isa nan ba dadewa muke nan za mu ji wani abu daga Ado Gwanja Records da kuma DJ da kuma Naza, me za ka ce? Ado dama shi yana cikin mawaƙai na Najeriya da nake so batun shi sosai. Daga aiki da shi gaskiya ya zama wani abu ne da zai zama abu ne mai muhimmanci sosai. Kun gode. Baba Jamah me za ka ce? Collabo yana da kyau kwarai. A samu hannu biyu, a samu hagu, a samu dama. Sai sa ka samu kullum a shirye muke. In dai wakan Hausa ne, kullum a shirye muke. Sai sa collabo ne mun yi da dewa, kuma dewa na kan hanya zuwa da wasu artistin ma da ba yi zato mun yi collaboration da su ba. Sai sa dewa na hanya zuwa. Ake mun gode Allah tabbatar da hakan. Amma Ado, ba tambaya ina jin wasu sun ce wai akwai yare da ake cewa Gwanjawa. Wai shin kai kuma Gwanja ya yake da wannan yare? Ta, ni dai da na zo a Gwanja da kuma na shigo sai na ce akwai Gwanjawa, sai na ce akwai mu kenan da yawa, ba ni kadai ba ne. Sai aka ce shi wannan yare ne, mu kuma a familinmu ne muke da mai suna Gwanja wadda ita ta rike familin duka. Sanadin rikonta na familin da ta yi da kyau sai muke amfani da sunanta saboda kar mu manta da ita. To amma tunda na zo nan dole ne haƙuri na karɓi ba Gwanja. Ado Gwanja ba Gwanje ko? Shikenan an dace. Ado Gwanja ba Gwanje. Shikenan Ado Gwanja ba Gwanje, mun gode. A duk jamta muna godiya matuƙa. Na'am. Shi ta muna godiya matuƙa. Ina jin just dai da ita za mu warware, muna godiya musamman ga sarkin samari. Na'am. Za mu ba ku dama gwada mana talentin kuma da. Sabuwa ana da zai fito mai suna 'yan siyasa. Na so yi
Na ga kai komai dine. Na ga wani abun da ke shi da pipeline ke. Kai ma na saka ma da sace. Akwai abubuwan pipeline. Nan zuwa next week ya kamata ku expect samu guda biyu zan sauko. Na farko wanda ku shi masu. Kusa da wako ne ke. Wanda ku shi masu. Allah bai samu kunya. Wanda ku shi masu. Allah bai samu kunya. Na bai waya. Na ga suna mini kallon banza. Na sa kafar so suke su dawo ni baya. Aka hairi na shike matanta masu rai. Farin ciki na shi ne tashi hankalinsu. Mu ne mun gaba mu saura baya da mugun aiki. Allah ne gata na ni bari waiwayan banza. Sa'an na biyu kuma izan na ganki sai hankali na oh ya kwanta da kyawun halitta da kyawun halitta da kyawun baki da dama so kowa in wanda ya rasa kulawa mai kalli shakalin wata shakallo madara mai sanya zuci zuma mai daɗin lasa baki da dama gani alhairi ne kauna ido gare ka yi kasara mai wayo kurkushi kusan doni thank you wa wata ma thank you a ta fuska wana kenan mun gode ba wata ma da Naza insha Allah something is coming big Ado kuma da kuke program cikin masu kira wanda ya kira daga Najeriya yace dan Allah sai dai Allah ya sa ka zo akwai wani bawan Allah da yake so kana da shi ne wannan bawan Allah da ya hawo shi dan fim ne har kan barkwanci yake ana ce mai mun kai na Ibro yanzu mun gaida ga dai Ado Gwanja da Ibro ga ne yau ga shi Allah ya hada ni da Ado Gwanja ko ba ka bane Ado Gwanja ina matukar so ko wallahi idan ka shiga a wani shiga da kake irin na ɗin ɗaukin shiga yana ɗauke
zo su mamaruki da hajiya nada duka muna godiya Allah ya saka da kowa da alkhairi. A nan ɗan wa Ado Gwanja zai yi sallama da kuma ya abu ka da ƙarshe da aka yi wa al'umma. Kudi a ɗaukar kai amma da saura. HAFIZ TV, unique every day.